Shugaban sanatoci dattijo ka rike jama'ar ka da gaskiya. Ran gini ran zane Sardauna ka rike Allahu guda ɗaya. Ashe, hayya mana na agudi, kai na gudi ne sarkin waka a da Sardauna SB. Da mutum, dartin Sardaunan bada ne sanata mai girma. Kai Sardaunan bada ne sanata. Sardaunan bada ne sanata. Ga na sai ya rubuta sama. Ga mai girma duka mu huta. Sardaunan ya azo mun kara jarfata. Kwarai sabo na Suleiman jamanmu ne wannan. Jama mai girma ne duka mun gane. To mai kaunar sannata shi gwani na ne. Haba jama mai alfarma shi ga kowa ne. Sai na buje daga SB ba daɗi ne. Hayya ga SB sannata duka mun bi shi. Hayya sanata Ahmad Lawan nawa giwa ne. Don ba na ukun ƙasa ta abutacce ne. Ya ja SB a ja masa ƙarya ne. Hayya ya Ahmad sannatin gaske ai shi ne. Hayya ga mai girma nan gaida da tijo. Bana mun yi gaba mun kyale yan banjo. SB ne sannata yanzu sai ajo. Sanatoci Dr. Ahmad ne mejo. Zafin manya maza har da sirbajo. Yawwa son sai asalin mu mun zaɓi cancanta. Da mutum biyar mu ta gaske mun kau da yan mita. Wayo son sai sanata a yankin mu sai dakta. Yes, wakar girma da takensa kun ji ta. Yawwa na gudun ne sarki karero ta. Haba babban jirgi a son sai ku ce kago. Haba dakta Ahmad Lawan jama'ar jago. Kuri'ar talaka awa ta aka ce ungo. Hayya ga babban kamfani ya wuce shago. Garni na gani a gona ta mai rogo. Son sai ai gobawar aka sai SB. To gana garkuwa goma sai hafi. Sai mata maza duka sai salfi. Mai roƙon rabbi ya zarce mai tsafi. Kauce matsayin ka dai babu mai haufi. Yes, sanatan faransidan je ka sai barka. Haba mana ganan damuna za mu je shuka. Sanatoci ba iyaka a bayanka. Ko yau ko gobe ogan mu sun bi ka. Alkairi na kwarai gun su ka saka. Nasarari da yawa gun ka sun taka. Sardaunan bada ne SB. Ashe? Na agodi gaida sannatan yankin arewa. Masu gaunar arewa. Sannu gatan arewa. Mai tsayawa arewa. Ginshikin yan arewa. Katangar yan arewa. Martabar yan arewa. Ga mutuncin arewa. Sannatan yoba ta arewa. Sannu harshen arewa. Fitilar yan arewa. Mai share kukan arewa. Mai tallafi ga arewa. Sannu zakin arewa. Mai kula da arewa. Kuma shi ne arewa. Dattijan arewa. Jajirtaccen arewa. Gogaggen arewa. Ahmad Lawan mai arewa. Mai mutanen arewa. Mai dattijan arewa. Mai matasan arewa. Mai 'yan matan arewa. Mai musulman arewa. Kiristocin arewa. Mai hausawan arewa. Mai yarbawan arewa. Mai fulanin arewa. Mai ibo 'yan arewa. Mai igalan arewa. Mai nufawan arewa. Kanuran arewa. Mai badawan arewa. Duk wani yaren arewa. Gatan jihohin arewa. Benuwan mu ta arewa. Borno su ma arewa. Bauchi su ma arewa. Gatan kanan mu ta arewa. Kogi ma 'yan arewa. Katsinan mu ta arewa. Har Filato arewa.
ga Taraba a arewa hadda Naija arewa Adamawa arewa gatan Kaduna ta arewa gatan Sokoto arewa gatan Gombe a arewa gatan Jigawa arewa gatan Kebbi ta arewa Nasarawa arewa Kwara na sanyo arewa Zamfarawa arewa Yobe ma na ciki arewa asali na Yobe ta asalin daktan muna sannatan Yobe ta arewa gatan sarakan arewa gatan gwamnonin arewa sanatocin arewa ministocin arewa memban arewa house of rep arewa sojojin arewa custom arewa immigration arewa yan sandan arewa sannu gwarkifan arewa dependent yan arewa midibillin arewa wingan yan arewa ga sai kan arewa haigwar skoran arewa shi ne kocin arewa karshen zance arewa ga makurar gurewa karshen zancen arewa sardaunan arewa gasar muna arewa sb shi ne gatan arewa ashe sama na a gaisar sb da mutum sanatan arewacin Naija Dakta Ailawan maso al'ummar mu gaba daya shugaban sanatoci datti jaka rike jama'ar ka da gaskiya ran gini ran zane sardauna ka rike Allah guda daya Dakta Ailawan maso al'ummar mu gaba daya shugaban sanatoci datti jaka rike jama'ar ka da gaskiya ran gini ran zane sardauna ka rike Allah sanatan arewacin Naija Ahmad Ailawan maso al'ummar sa gaba daya shugaban sanatoci datti jaka rike jama'ar ka da gaskiya gini ran zane Allah shi ya zama gatan ka gaba daya na gode ashe shugaban sanatoci datti jaka rike jama'ar ka da gaskiya ran gini ran zane sardauna ka rike Allah guda yayi lahu sarkin iko mai taimaka wa Dakta Ahmad shi daya shi nake yi wa bauta Allahu kadirin wa maridi da gaskiya ya ba mu baiwar waka baiti ya zo mu yi shi da gaske da kwalliya wanda shi yayi iko jirgi ya tashi san sama ba wata kariya ilahu sarki mai diga gara wa Dakta Ahmad mai mana juriya kake mana Allah ana zo ka shirya hanya ta bi Dakta Ailawan mutanensa ku zo ko mu har hado shugaban sanatoci datti jaka rike jama'ar ka da gaskiya ran gini ran zane sardauna ka rike Allah guda daya kai salati Allah kuma zuman zo nura abun gani wanda ya rike turbar manzon mu bai shan wahala ko sannani rike salatin mazo wallahi ka gama adalayin kwarjini rabbi salli wa sallim gumma zan da ya kurde ka farin jini sali da sabai na sa su bai tukan nazar ta gunaguni rabbi sali sa'o gan mu Ahmad Lawan jigon mu gaba daya shugaban sanatoci datti jaka rike jama'ar ka da gaskiya